wai tun daren jiya har yau gashi ƙarye 6:16 baka tashi ba ko sallah baka yi ba. Tashi! Ji na ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan Allah na nan. Yana nan bacci yake yi. Dole da san muna shi don mai gari ya aiko. Wallahi na yi awa 2 yanzu ina tada shi tun baccin da ya jiya bai tashi ba gashi nan nayi ta tada shi bai tashi ba. To magana ta mai muhimmanci ko mu shigo ne? Ku shigo in kuna iya tada shi ku shigo. Bismillah bismillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka ga bacci yake wa. Kai dan bullo. Kin watsa mai ruwa? Wanga ko wuta ku watsa mai wanda bai tashi. Bai tashiwa. To ina zuwa. Kai dan bullo. Dan bullo. Dan bullo. Dan bullo. Wanga Bai tashi ba ko? bai tashi ba. Mu tafi kawai. Mu tafi kai. Kai tsaya ina da dubara. Lallai. Wace dubara ke da? Wata dubara da za ka yi ma wanga ya tashi. A bani minti guda. To amma. Awo. Mara buga. What?